kuna jina dama dai magana da zai maka wata ce kun dai ga mun zagaya cikin gari na kuma mun zagaya babu ko titi ba gaskiya mun ba mu samu ɗan abinci ba amma kuma kaga yanzu ya wane ma a ce wallahi a gane muna wani aiki irin wancan aikin da bai kai kawo ko gaskiya haka ne ha to in dai a cikin gari to ka gani gaskiya ga shekaran jiya da muna jin yunwa a gane in ya kama wayata na sayar ne shi ma bello can ga lokacin ya kama wani shashi ma na sai da tawa ko ba haka ba an san abin da an ka ci don haka Allah ya ga ta ita za a ci suwa a gane dan sabin da mun gaci in ba haka nan ba wallahi so ko mutuwa mun da wai dan cin mi kake yi waya ka waya ita waya ka ai me kace sai da ta mana sai da ta mu ci abinci ba to muna zauna haka nan kawai yunwa na damu ba mu ci abinci ba wannan magana haba gaskiya tun da shi wanda ya sayar ta shi an kaci ni ma na sayar da an kaci kai ma ya dace ka sayar ta ka a ci abinci wannan waya akwai wata yarinya da nawa magana wai zan ce ki sayar da shin lokacin da ka sayar da waya da wa kai shawara ba ce ban ce ka in ba ban ce Allah ya ra'ayi ku ne kawai ku ji da mu ku je ku ya abin da kuke ku sai ko na sayar da ku ba amfani haka ma ake faɗa ke da a ce wai mu kama wani mu mutai suwa muna jin yunwa kuma tare da ke aka ci abinci da ba baka ci ba amma ku zo tun da je mun shiga da cikin gari kun yi da cikin gari mun ga mun zama da yawan da su a ce a cire waya da su da su gaskiya dan cin cire waya da amma bai dan duba wannan ce cire waya wannan ta fi an sayar da ita mun ci abinci da kuwa sai da tashi na ci sabi da kurso abinci ko ne bi sai na wannan ce amma mu gane shi da waya da gaskiya ba ne shi ba zancen sai da waya fa yana nan akwai yiwuwa mu da muka sai da namu ke ba mu za a yi aka ba shawara da suke kowa ra'ayin su ne wani ba mu ne ba da wani kuma ka ji mana ya kama ta yi mana ka ta kama mana ai tun da mun gane dai ba ta nake mutum ka ga kanka sai amfani ma ta tare da mu ya sa mu sai da namu ce da yana ci ba kawai ka wuce ya dawo ka wuce a cikin kawai ya zama da ni a kai ya ga da mutum kan da ka mu mutum ko mutum a cikin ya yi ba da wannan wai kina hakin mu da haka ma kafa wallahi baka kyauta ba dai mu ta haka ba wallahi wala kan za mu ma siya ta wannan da muka kana jina abu ne zai kasance tun da dai ka ga yanzu ya mun kuma musan yadda za a gane ne magana a samu sa'a ke ko shi ko waya ke duk wanda muka samu kawai a gane magana za mu mai wannan ba ki zuwa mu kama waya mu kama kayan mu sai zuwa mu ci abinci tare da shi wani tau yanzu mu ce sai da shi da wani sa wallahi ƙarya yake bai isa ba wallahi bai isa ba bar shi shi kawai ba dai ba wannan ta tana juna ko a tana nan ma yadda za ka yi ka san mugun kwanan bala'i ne shi ne mugun baccin bala'i mai yawa za a yi mai zagon ka samu mu goto wannan gani shi kuma an ne so to tambaye mu cewa to ka gani ne zai fara fara in ma ya to ya zo ya tambaye mu kuma ne ce haka fa yayi magana babu da baya haka yanzu zai ga abin da ba mu komai ta wani ma na zama wata babu abinci abun tuna harka ta kasance haka abubuwa harkar ma dai wallahi dai
What the business? Sadaka isi bidillahi bayan Allah almajirin kubara a taimako ko da ko an zo na wallahi sadaka isi bidillahi bayan Allah almajiri na bara sadaka isi bidillahi Kuma mutum ka kama waya kayan fitowa ke ba ta ma yiwa wallahi Ma abin da na gani ke. haka da za a yi na san yadda an kan zai kwana da ya bacci kyau kuwa wani kana ganin ba mu zo mu sanin ta su gida Hakan ma kan ma ka ce haka. Ne ta wannan shawara kai mu je mu same shi kawai. gaskiya ina kawai abin da ana kawai mutum ya same shi wayan nan duk inda yake duk yadda za a kai kawai sadaka amma ya isi ya haka bidillahi da zai ba ta ma yiwa wani mutum Ne da ba ta ma. bayan Allah almajiri Dan ma na mutum bara mai mun ka dauko wannan ba ya kware mu wannan. sadaka isi Wallahi bidillahi ya kware mu. Haka ya dace kawai. sadaka isi bidillahi jama'a ya haƙuri don Allah ya haƙuri ya haƙuri kuma ka je na can murya ta ta sadaka isi bidillahi Wannan ma ni ma da ci ba da ma mu muna da yunwa gashi ma sai da wayoyin mu an almajiri kai haƙuri aka ce almajiran da sun waye na ci cewa almajiri ya haƙuri kawai ya faki ganga ya kasan shi na sai a kyale ka a baka hankuri da wallah in ba a baka a kai gaba ka kara gaba makiyajen banza da wahi wallahi kila gidan ga daga ina shigowa ni ga haki gidan ga nace wallahi wa'anda ko gari ban samu kila amma bari in ci gaba in gani sadaka almajiri kai haƙuri aka ce bayan wallahi Allah. an ce musu haƙuri amma su almajiri ya kare don Allah kai haƙuri an ka almajiri na bara ana ta kace mutum duk ce mai haƙuri yayi duk ce mai haƙuri ko ya zama kudin mai dai muke da shi dai kace mai shi haƙuri ba ya saka mai kaɗai ba saka mai kaɗai sai dai kace mai shi haƙuri almajiri an ce kai haƙuri an ce kai haƙuri sadaka kika ko baka haƙuri sadaka ni ka nema da Allah ai makani ni ko ni kaga shan dole ne an ce kai hankuri an ce kai hankuri tun da ka nace wai kai saurara watun dai Saurara kawai ni. kace ba ku bani amma ba ta yiwa in taso in taho gida ka ce wai in yi hankuri duk buɗe bakin da na kai shin ba ku bani ku ce ba ku shan bani dole ne sai an baka an ce kai hankuri Wani shan baka hankura ni an na bari na nan ne ina ta buɗe ba wallahi hamyona ya ka tsai wuce koren ka ya ɓaci yanzu mu wuce wuce shikenan a ni na san wanda bakin kaɗo banza da wuce dai komai za ka fara ka ba ka ganin annabi wuce dai ba ka wuce ganin annabi wuce ba ka taimaka ma mutane ce ta dai wuce baki kawai wuce dai komai za ka faɗa wuce an waɗa maka ka taɓa ganin inda buba ya taho bara ba a bashi ba wallahi ko da bala'i sai an ban wallahi duk idan da ni zo babu inda nika hitowa hiri wallahi sai an bani sadaka isbidillahi a taimaka mini in ba a taimaka min dun Allah ba a taimako dun banza wallahi ciwon gabakin mutum da hito sadaka isbidillahi ba kai a da gidan ma ai sadaka sadaka isbidillahi jama'a bayan kada almajiri na bara sadaka isbidillahi amma da mutum ba bayan bayan shi ne sannan yanzu mun yi shi
mun yi shugaban abinci yanzu jama'a. wallahi mai kana ji Baya kada wallahi in almajiri bai na bari bara. na rantsi da Allah ma a kamo shi cikin gidan ga tare da kuɗi sosai ma dan yin hukunci za a mu tsaye mana ka mun ci ya bari mana nan ba ba ka yi cikin gidan baruwa ni har ma ya bani abu Baya kada almajiri na bara. kana ji ta mu ka ji bari ko tashi mutum tashi mutum What it be? What it be? Ah! ba ka ji an ce ba ka yawo Sadaka ni ga nema da wannan. saraka ka nema kai ko an ce ma ka yawo an ce ma ka yawo kai ba za ka yawo bane koya kai wai wani irin mutum ne wani Sadaka ki daɗe ko ni sadaka ta. Sadaka ɗaya an daure. In ba daure ba shi ba sai na za a yi. ok dole sai an baka kai saraka kenan ko Ni ko buba babu inda nika towa bara ba aban ba. ko Dole na sai an bar. ka zauna ka zauna ka zauna Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta kai ba an ce ba ka ba gidan nan ba za ka ci ba zan ka yi kade ni kana a wani abu yake wai a wani abu shi wani abin da wallahi wallahi ba da wani abu kana ji wai kana ji duk abin da ka san ka san wurin baya zan ka yi kade gawa Allah ka yi ni ma ban san mutum Oh no!